har da umma wacce ke sona. Yi min horo da tarbiya kar da na yo barna. Godiya na yi wa Ubangiji wanda ya min kyauta a gidan duniya. Ta dau nauyin cikina da na shayarwa. Da ina yaro ina yi kuka ta yi sharewa. Komai na fiɗa mami ta yo don ba ta gazawa. Haka ne ya saka komai take so zan yi mata shi a gidan duniya. Samun kamar momi zai yi wuya. Da silar ta na tsallake sirati na ke rauya. Ta yi min horo da ilimi turbar gaskiya. Haka ne ya saka na alfahar ko yaushe kaunar ya zuciya. Samun kamar momi zai yi wuya. Da silar ta na samu ɗaukaka a gidan duniya. Domin shi zama na duniya tabbas na da wuya. Mu rike Allah kana mu bauta wai yaye mu gama lafiya. Nake laifin da na kiyo yafewa. Domin na yo laifin da zan so